Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon videos namu mai albarka wanda zai koya mana yadda ake saita profile na Facebook. Idan an ce profile na Facebook ana nufin wasu bayanai waɗanda za ka ɗora a account ɗinka na Facebook waɗanda za su nuna bayananka da dai sauransu. Misali, idan ina so in yi searching ɗinka as a friend, maybe sunanka Abakar. Idan na yi searching ɗin Abakar zan ga different types of Abakar. To ta bayanan nan naka da za ka ɗora su ne za su bayyana mini cewa tabbas kai ne Abakar, saboda maybe ka yi school kaza na sani, kana son kaza, kana son kaza. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗinmu, kada ka manta kai subscribing ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon videos. Da Allah ɗan uwa kada a mance a yi mana comment, a yi liking kuma a share ga sauran uwa domin su masu amfani. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin videos. Za ka je ka nemo app ɗinka na Facebook. Kana nemo shi za ka yi clicking. Kana yin clicking za ka jira shi ya ƙara searching. Yana ƙara searching zai kawo maka wannan fuska. Wannan ita ce cikakkiyar fuska ta Facebook ta asali. Ka zo nan inda an ɗiga gabara uku za ka yi clicking. Kana clicking za su kawo maka wannan fuska. Suna kawo maka wannan fuska za su ka zo nan inda aka rubuta profile sai ka yi clicking. Kana yin clicking zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska za ka zo nan wajen da aka rubuta edit profile, shi ma sai ka yi clicking. Kana yin clicking zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska zai baka dama ka canza profile pictures. Zai baka dama ka canza pictures ɗinka na profile. Sai ka danna sai ka zo nan ka upload. Idan kana da shi a wayanka kai upload, ma'ana kuma idan kana so ka ɗauki hoton sai ka ɗauka, amma mu bari mu yi upload ɗin shi. Kana yin clicking ɗin shi zai kawo maka wannan fuska zai nuna maka hotunan ga su nan. Sai ka zaɓi wanda kake so. Bari mu zaɓi wannan sai ka upload. Kana upload za ka jira shi ya ƙara search. Saboda network yana ƙarewa kan gashi nan ya nuna ya hau. Za ka zo nan ƙasa ka yi add cover photos. Already mun sa namu, idan baka sa ba sai ka zo nan ka yi add. Sai nan suka ce ka yi add view. Abinda ake nufi da views ana nufin wani ɗan taƙaitaccen tarihinka ko wani ɗan taƙaitaccen abu da kake so ka zama nan gaba. To sai ka yi clicking ɗin shi sai ka yi rubutun da kake so. Bari mu rubuta sunana misali Haidar. An haife ni a Magarza Kalgo Local Government, Kebbi State, Nigeria. Ina so na zama masanin na'ura. Kana ƙarewa shi kenan za ka zo nan ka danna save. Kana danna saving ka ga shi nan hobby ɗinka ya hau. Sunana Haidar sai ka zo nan hobby. Shi kuma hobby za ka zaɓi abubuwan da ka fi so a rayuwanka ko kuma abubuwan da kake yi a rayuwanka na yau da kullum. Maybe mu muna football, muna listening music, sannan muna to bar shi dai mu bar shi haka nan kawai. Sai ka yi idan kana so ka samo wasu sai ka yi search. Amma mu kawai mun riga mun bar su can. Yauwa sai ka yi saving ɗin hobby ɗinka. Kaga sai hobby ɗin mu gashi nan ya hau. Ka fi so. To ni na fi son wannan da wannan. Shi ne pictures ana son ka samu hoton ɗin da kake so sosai. Sai mu danna shi kenan sai ka yi save. Kana yin saving za ka jira shi ya ƙara search.
bayan ka zaɓi photos ɗin da ka fi da su sai ka jira shi ya ƙara search. Yana ƙarewa shi kenan sai edit about you sai ka danna shi ma ka zo nan maybe at work kana aiki ne ko kana business ne ko kai student ne. Maybe in kai student ne za ka sa student, in kuma kai ɗan kasuwa ne sai ka sa kasuwa. Mu sa student da shike muna karatu sai ka sa student. Kana sa student sai ka yi description, ka yi ɗan taƙaitaccen bayani akan makarantar ƙila position, ƙila secondary school, sai ka yi description, maybe ka yi ɗan taƙaitaccen bayani akan makarantar da ke ba musu cikakken receipt ga sunan za ka ciccike su gaba ɗaya sai ka yi save. Ka zo nan wajen da aka sa blue rubutu ka yi saving. Kana yin saving shi kenan ya hau. Ka ga shi nan sai ka zo nan add college, me sunan makarantar da kake sai ka yi searching, ƙila ka tafa sunanta sai ka yi searching ɗinta. Ita ma haka za ka cika. Duk ba musu bidiyon mu ya tsawo za ka zo nan ka sa school ɗinka sai ka zo nan ƙasa ka yi adding ɗin town ɗinka sai ka zo nan ka yi adding town shi maybe city ɗinmu Birnin Kebbi ga shi nan sai ka zo nan wajen da aka rubuta save ka yi clicking. Kana yin clicking shi kenan shi ma ya save. Ga number wayan ka nan ta fito, ga gender nan ka tallafa kai namiji na ko mace, sannan add relation, kai maybe single kake kana so kada ka sake videos ɗinka a public ko kuma ka bar shi a public kawai wanda idan ka posting kowa za ya gani. Sai kuma nan add family, maybe ƴan uwanka daughters sai ka zaɓo cikin post ɗinka wane ne daughters ɗinka sai ka yi maybe wannan daughters ɗinka sai ka yi clicking. To a duka muka kawo ƙarshen wannan videos. Kana ƙarewa za ka ga Facebook ɗinka ya hau gaba ɗaya bayananka sun hau. A duka nan ne muka kawo ƙarshen wannan videos. Kada ku manta da subscribing. Mun gode da ziyarar channel ɗinmu mai albarka.